Akalla magoya bayan jam'iyyar PDP su 8700 ne suka sauya sheka zuwa jam'iyyar APC a jihar Jigawa ciki har da tsohon sanata kuma jigo a jam'iyyar ta PDP dan Ladi Sankara. Da yake karbar wadanda suka sauya shekar, gwamna Muhammadu Badr Abubakar ya bayyana wannan nasara a matsayin kyakkyawan shugabancin jam'iyyar APC. Ya kuma kara da cewa shigowar su babban nasara ce ga jam'iyyar APC. Yawa na ce babba da kuka ji an yi kamari an binne mun yi jana'i na PDP yau kamar yadda nake fada sun dauki tsohon campaign suna ta surutu babu Buhari ya yi kaza babu Buhari ya yi kaza amma jigamu mun sani babu mai kashe zomo ba babu mai kashe zomo ba shi ma da yake jawabi gwamnatin jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yaba wa gwamna Muhammadu Badr Abubakar bisa kokarin sa na farauto magoya bayan jam'iyyar PDP domin su shigo APC bamina baki ba bayan jam'iyyar PDP da kuma dan su yan jam'iyyu su ke fitowa har su da farfakar su suna fitowa kamar yadda kuma take fitowa daga gidanta suna shiga jam'iyyar APC wannan dalili guda biyu ne yasa wannan take faruwa in ɗaya maku waɗannan dalilai ne guda biyu ba Mataimakan gwamnonin jihar Katsina da na Zamfara sun ce bisa la'akari da yawan jama'ar da ke sauya sheka zuwa jam'iyyar APC za a iya cewa jam'iyyar PDP ta mutu muris. Muna muku murna kwarai da gaske da yanzu abin da zai fara cewa yanzu APC a nan jihar ta ɗauke komai. Muna godiya ga Allah kwarai da gaske da ya nuna mana wannan rana. Kuma a ƙarƙashin wannan shugabanci na wannan gwamna Allah ya sani a gwamna da al'ummar Jigawa a madadin al'ummar jihar Zamfara mu muna tabbatar muku da cewa a Zamfara babu wani abu mai suna PDP kuma muna fatan ya kasance cewa kar mu sake jin kalma kar mu sake jin ƙanshi kar mu sake jin alama ta PDP ko lewa a jihar Jigawa daga yau an ɗinke an kare an kashe ta tuka da tabar sauran PDP. Da yake jawabi a madadin sauran waɗanda suka sauya shekar sanata dan Ladi Sankara ya ce kawo yanzu kusan kashi 80 cikin 100 na waɗanda suka rike mukamai a tsohuwar gwamnati ne suka sauya sheka zuwa APC ina tare da yan majalisar tarayya na tsohuwar PDP kusan kashi 70 bisa 100 ina tare da yan majalisar jiha na PDP tsofaffi kenan da suka wuce kashi 80 bisa 100 a yau ina tare da shiyamomi na mulki kashi 80 bisa 100 ina tare da yan tsohuwar PDP waɗanda suke daga local government ɗai guda 27 idan ba a manta ba a shekarar da ta gabata ne jam'iyyar APC a jihar Jigawa ta karbi rukuni na farko na magoya bayan jam'iyyar PDP cikin su har da tsohon mataimakin gwamnan jiha da kuma sakataren gwamnati